أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. yan wana 'yan Najeriya, assalamu alaikum. Na farko na so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa duka al'ummar Najeriya waɗanda a musamman a wannan tsakani na zaga garuruwa da ƙauyuka da birane, na ga hanyoyi, na ga makarantu, na ga asibitoci, na ga irin halin da mutane suke ciki, kuma muka yi lafiya, muka gama lafiya ba tare da wani yayi wani abu na nuna kiyayya ba. saboda haka muna godiya kwarai da gaske, kuma muna godiya da duka 'yan Najeriya suka fito suka yi zaɓe a wannan lokaci. Musamman ina so in gode wa jama'ar jihar Kano da ma arewa gabaki daya, waɗanda suka fito duk da matsaloli da aka samu iri-iri, suka nuna soyayya, suka yi zaɓe. Musamman a jihar Kano muna ganin mun cinye zaɓuɓɓukan nan kusan 100%, amma dai saboda harka ta haramba da sauransu aka sami 'yan kujeru kaɗan waɗanda ko dai ba a gama zaɓensu ba, ko kuma aka ba waɗanda suke wata jam'iyya. saboda haka muna gode musu kwarai da gaske. Muna fatan Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya ci gaba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. A nan nake jawo hankalin al'umma na ƙasar nan, musamman na jihar Kano, da su tsaya bisa ga tsari da za a yi zaɓe ranar 11 ga watan uku na wannan shekara, wanda za a zaɓi gwamnoni. Muna fatan Allah ya bamu nasara. Jama'a, salamu.